A lokacin da ka fuskanci cewa wani a kusa da kai ya ci guba ta hanyar abinci ko abin sha, abu na farko da ake bukata ka yi domin ba shi agajin gaggawa shine ka saka shi ya kwanta domin kare shi daga faduwa sakamakon rashin ƙwarin jiki da zai riske shi. Idan ka ga cewa mutumin yana amai, to ka yi ƙoƙari ka ba shi ruwa kaɗan-kaɗan yana sha domin mayar masa da ruwan jikinsa da yake rasawa a lokacin da yake aman. Haka kuma a yanayi irin wanda marar lafiyar ya kasance abun ya haɗar masa har da zawayi, to sai ka yi ƙoƙari ka haɗa masa ruwan gishiri wato ORS domin taimakawa wajen saurin mayar masa da ruwan da jikinsa ke rasawa. Yana da kyau a fahimta cewa ba a so a baiwa wanda ya ci gubar magungunan anti-diarrhea matuƙar ba jami'in lafiya ne ya yarda a bashi ba, domin gudun haifar masa da wasu matsalolin na daban. Haka zalika, idan marar lafiyar ya samu sauƙi har ya fara jin yana so ya ci abinci, to kada a bashi abinci mai nauyi. An fi so a bashi abinci marar nauyi kamar irin su ayaba, biredi, kunu ko koko da dai sauransu. Umar, Imam Abubakar, Waraka Media Concepts Development Hub.